sana'a riba, rashin sana'a aka ce sata. Alhamdulillahi abun nema ya samu. Shahararren mawaƙin nan na masana'antar shirya fina-finan Hausa, katafariyar masana'anta wato Umar M. Sharif. Allah ya yi masa gyaɗar doguwa inda ya wayi gari da ɗan ɗasheshen jirgin sama, wanda kuka fi sani da cewar ana kiransa da private jet, wato hawan ka kai da iyalinka. Al'amarin yana nan yana gudana inda jama'a suke ta tofa albarkacin bakinsu. Mu kuma muna nan, daman kasan gizago ne leƙa gidan kowa, sai mun leƙa kuma jama'a sai mun kawo muku abubuwan da ke faruwa. Inda muka tattara namu muka tafi shafin Umar M. Sharif domin mu ga abubuwan da suke wakana. A lokacin da Umar M. Sharif ya ɗora ɗan ɗasheshen jirginsa, ya ce to jama'a alhamdulillahi an samu ƙarfi, inda jama'a da dama suka dinga tofa albarkacin bakinsu. Mun ga maganganun mutane aƙalla ba a kasar ba 236. A cikin mutum 236 a can muka hango Umar M. Sharif inda ya wannan godiya. Bayan haka a nan muka kuma hango Kannywood celebrity inda suka ce congratulations gabadai Umar M. Sharif. Ana cikin haka a can muka kuma leƙowa muka kuma hango muku inda ya ce all the best yayana 100% ina yinka, in ji Ahmad Airabu. In ji Abdulsalam Babangida ya ce Allah ya tabbatar da alkhairi, Ubangiji Allah ya baka wanda ya fi wannan, in ji mawaka JR. In ji Yakubu Editor ya ce please Tinubu a ƙasa, Mr. President a baya. To, ban san me dai al'amarin yake nufi ba, bar mu kuma tsinduma. Nana Dijat, wannan al'amari akwai rikitarwa, 'yan jita. Ƙarya kake ba kai ƙarfi haka ba, in ji manyan fans. Masha Allah, Allah ya sanya alkhairi, in ji Janna. Allah ya ƙara arziki fiye da haka, Bros wan mama. Kai, bana mu shirya, ka ce dai aikin hajjin mu a sama, oga ya yi jirgin sama, in ji Muhammad El Amma. To haka dai jama'a suka dinga tofa albarkacin bakinsu, wasu su faɗi alkhairi, wasu su faɗi kishiyar alkhairi. Ni dai ana wa ganin samun jirgin sama ba wani abu bane a wajen Allah. Idan Allah ya tabbatar da alkhairi, to jama'a sai dai ku yi ɓuyan mujiya. Idan kuma ba hakan bane, Ubangiji ya tabbatar ma da za ka iya zama hakan. A haka dai, za mu ci gaba da leƙawa don kawo muku abubuwan da ke faruwa a cikin wannan masana'anta da shafin jaruman Kannywood. Ku dai ku danna ƙararrawa, sannan ku danna subscribe. Mun gode.